Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku mai gida na ya dawo. Excuse me. Foto, na bin juju bi da. Kina ji ina ta nokin saboda kin mai da ni mahaukaci kin manna tsaye? Dama. Wannan wandon waye? Wannan wandon waye? Ba za ki faɗa mana wandon waye ba? To na rantse da Allah idan baki faɗan wandon waye ba wallahi yau za ki tafi gidanku. Saboda kin mai da ni mahaukaci? Wandon a cikin gidana? Na san maganin ki yau. Wallahi gidanku za ki. Na manta ashe wandona ne da na siyo jiya a Wambai. Ga shi ki wanke min kin ji?